Ya sunanki? Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Sunana Zuwaira Ibrahim Ahmad, malama a Government College Kaduna. Na gaishe da bari ta gabatar da kanta. Ya sunanki mama? To, muna jinki. Mun karbi korafinku daga Kaduna, kuma mai gida ya fara. Sannan kuma da ya zo nan akwai kiran waya da ya haɗa ku da lauya da zai yi mashi gwamna rubutu akan korafinku. An yi rubutun? An yi rubutu. An kai. An kai rubutu tun daga da ya tura da ba mu acknowledgement letter da ya submitting a can ya tura tun on 30th October. Shi ne ya tura. Shi acknowledge letter din shine kuka kawo mana yau. Shine muka zo da shi. Yes. Kun zo da shi kun ba mu. An riga an ba mu mai gida insha Allah. Okay. Ko akwai abin da kuke da shi na faɗi ne kuma? Akwai abin da za mu ƙara a kai. To muna jinki. Tun daga wannan ranan da aka rusa gida guda ɗaya on 24th washe gari shi mai girma ordinary president ya yi a hearing din a nan ya kira Senator Aruwa ya haɗa mu da wannan lauyan. Jin wannan abin da suka ji akwai gidan makwabcin shi Ali Mu'azu da aka rusa mishi gida on 24th din nan. Muka kwashi kayan gidan Ali Mu'azu da suka fitar a waje muka sa a gidan Muhammad Beti. Da muka sa kaya a wannan wajen dama mutum ɗaya ne ya karbi gidajen a hannun su Goje. Su Goje dama su ne kwamiti na sai da gidaje. Shi kuma wannan da ya karbi gidajen a hannun su Goje shi dama dillalin gidaje ne. Shi ya karbi gidan Ali Mu'azu, shi ya karbi gidan Muhammad Beti, shi ya karbi gidan wani former principal ɗinmu. Gidaje guda 3. Daga nan sai ya zo ya sami shi Muhammad Beti wajen 11:30 na dare. Sai ya ce ma Muhammad Beti ba shi da kanshi ba ya aiko ne. Wai Muhammad Beti ya karbi wani abu. Kuma ya gaya ma Ali Mu'azu. Wani abu kaman cin hanci. Kaman cin hanci. A rufe wannan magana. Shi ma Ali Mu'azu a bashi haƙurin warware mishi gidan da aka yi, kuma shi ma a gaya mishi za a bashi abu a samu wannan maganan a wuce ta haka nan. So ba su karɓa ba. Mun ce musu wannan maganan mun riga mun yi nisa tun da ba mu karɓa ba, yanzu ba wanda zai karɓi abu wa'annan shekarun duka. Mu ba za mu taimaka kama zalunci ba, tuntuni ba mu ji tsoron wani abu aikin mu a kore mu ko threats din da ake nuna mana. Ni bayan ma mun yi wannan hearing din akwai wanda ya kira ni ya ce mun shi haifaffen tudun wada ne amma yana dajin Zamfara. Da daddare da farko lokacin ana dan wahalan wuta na kai waya na caji, sai na zo na onin waya na ina onin wayan sai na ga test an ce mun za a yi magana da ni karfe 10 na dare. Da karfe 10 na daren yayi sai na ina ta ganin miss calls sai na calling back. Da na kira sai aka kashe, sai aka kira ni a wannan lokacin shi wanda na fara kafin ma dai a kira ni he na reply test in na ce waye ne wanda yace zai magana da ni karfe 10 ban san waye ba saboda ba ni da wannan contact din. Sai ya ce he ya mun reply sai ya ce mun sunan shi Yusuf Jalabi, abin da ya rubuta a test din kenan. So 10 din da ya sai na ta ganin miss calls din shi sai na kira, da na kira sai ya kashe, sai ya kira ni. Da ya kira ni ya mun sallama ya gaisa sai ya ce mun shi dan tudun wada ne amma yana kira na daga dajin Zamfara. Na san zan ji tsoro amma kar in damu, an riga mishi. Karfe nawa na dare kika ce? Karfe 10 na dare. Sai ya ce mun kar in damu, shi mutumin ƙwarai ne, an ce mishi ni shi mutumiyar ƙwarai ne. Ya faffaɗi abubuwa na rayuwa na, haɗa ni har da ƴaƴana da abubuwa na. Di ya kira? Ya kira. Da ya dai nuna ya san ki farin sani. Ya nuna ya san ni farin sani amma ni ban san shi ba. Duk rayuwa na, rayuwan ƴaƴana, karatun su duk sai ya faffaɗa. Ya ce mun amma kar in damu. Da na ji ya fara wani abun sai na recording voice din shi. To wanda har yanzu ni ban kai numban shi wani waje a neme shi ba, wanda ina da niyyar yin haka. Na ce sai na zo na faɗa a nan amma zan neme shi. Sai abu na biyu on the 4th wannan watan. Bayan an ji wa'annan abubuwan na November nan. Sai Aliyu yana cikin memba na kwamiti masu zuwa gidaje. Dama Aliyu ne da Goje su ne wa'anda suke zuwa da office din suna yawo da shi da dillale masu sayan gidaje su biyu. Shi Goje zai ce muku ga ofa amma ba zan ba ku ba, wannan ofan ya fi karfin ku saboda ku malamai ne ba za ku iya biyan mu ba. Kuma sati 2 muke badawa a biya. Kuma ba bidin aka yi na gidajen nan ba, shi ya samu ba za mu iya ba ku gidajen nan ba za ku iya saye ba.
shikenan Aliyu sai ya kira amma wani kuma idan akwai wanda zai bada cin hanci shikenan. yauwa wa'ancan na ba su cin hanci, suna ba su har more than 20 million. Za su ba su cin hancin 20 million har more than da akwai wanda ya ce a ba da 27 million. Miliyan 20 ai ya wuce cin hanci wanda ya dai in cin sun baki. ba su kafin sai su biya kuɗin gidajen a banki. To ba su ma taɓa kawo mana tela ba, suna kawo receipt ne da muke gani. Kuma ni abin da ke bani mamaki a lokacin Malam Nasiru ‘yan Rufa'i wanda ya ba da guides ya ce duk wanda ke cin gida a saida mishi. A lokacin suna claiming gidajen ne kawai, sai dai mutum ya zo ya ce maka wannan gidan fa an riga an bashi gidan nan. Sai ya tafi. To ba su tashi dawowa suna kawo receipt har da CFO ba, sai da Malam Nasiru ya sauka. Aka canja gwamnatin nan na Malam Obasani. To idan za su sai su zo da receipt, wasu yi payment din gidan mutum sai su zo da CFO. CFO din kuma da malam gidanmu Ali Mu'azu da gidan Beti, gidajen da ke kusa-kusa. CFO da abin nan da suka kawo, ofan da suka kawo sun ce ba su yi bidin ba. Abin da takaddun abin ke nunawa kenan ba a yi bidin ba, amma an saida musu da gidaje a November 2022. Kuma a November 2022 din nan muna High Court. Da muke High Court ana shari'a, muna shari'a da muke High Court din, shi Goje memba na committee wanda da shi da Aliyu su suke sai da gidajen nan. Goje yana zuwa kotu, duran da za a zauna Goje yana zuwa, amma in an dawo gida bai hanawa Goje ya kawo dillali ma a wannan ranar in kun dawo. So sai da Malam Nasiru Rufa'i ya sauka suka fara. Idan aka dawo daga kotun ya kawo mutane, idan kuka koma kuna faɗin wannan? To muna faɗin ma lauyoyinmu a wannan lokacin, amma lauyoyinmu din sai su ce suna isar ma alkali da wannan saƙon, amma ba su bari ba. Har ba cikin kotun ne? Na? Ba kwa cikin kotun ne sanda ake gabatar da shari'a? Tunda muna ganin muna da lauyoyi ba a ba mu daman mu yi magana a cikin kotun. To mu je, ina jinki. So a wannan lokacin dai ba sa kawo receipt ko CFO sai bayan saukan Malam Nasir. To CFO da aka kama mutanen nan guda biyu da Ali Mu'azu da Beti, tunda mutum ɗaya ne sai gidajen. Shi CFO din a bayan shi inda ake sketch din nan, an yi sketch din, amma address din da suke sawa na sketch din gidan da suke sawa sun sa a Bakwa, Angon Shanu, Kaduna. Well mu kuma muna Gwamna Road ne, gidajensu na College Road, kuma Kaduna South. Amma shi dai ba ɗaya bane kenan. Adireshin ba ɗaya bane. Ba adireshi ɗaya bane ba. Yana nunawa, nasu ne yana nunawa Kaduna North. Well mu muna Kaduna South. To abinda abin nan in sketch in ke nunawa kenan. To da muka yi complain sai wasu suke ce mana dama sukan ɗauki CFO na wani sai su kai, sai su cire wa'yansu abubuwa sai a manna musu nasu. In sun samu daman da za su ɗauki measurement ɗin gidan mutum sai a manna ta baya kawai sai a yi amfani da shi. To mafi yawancin abin da suke yi kenan. Dun CFO ɗin ma suna da signature malam a ciki da duk abin da ya kamata shi suke mannawa a ciki. Don in mun bincika a kardi za a ce wannan CFO din akwai shi, saboda wani abu ne kawai aka cire aka manna wani abu a kai. Akwai wannan CFO din wanda daɗin ba sa yin haka. To da on 4th din nan da shi Aliyu ya kira waya, ya kira wani Malam Tukur. Shi Malam Tukur din da masu Aliyu ne suka sai da gidan shi suka fitar da shi. Da su Aliyu suka sai da gidan suka fitar da shi, ba shi da nisa da gidan su Ali Mu'azu, kusa-kusa suke. To sai shi Aliyu sai ya kira Tukur, sai ke tambayan Tukur menene nomban gidan Malama Halima. Sai shi Tukur ya ce shi bai san nomban gidan Malama Halima ba, amma bari ya kira ta ya tambaye ta. Yana kiranta ya tambaye ta, wai Aliyu wanda ke kwamiti na sai da gidaje ya ce min in tambaye ki menene nomban gidanki. Sai ta ce me ake so a yi da shi. Sai ya ce yanzu kina ji? Nesa. Yanzu din mi yankenan wace matsaya ake yanzu? Yanzu dai shi senator bai kira mu ba, shi ne muka ƙara kawo kokenmu. Shi ne nake so in ce maka yanzu inda an riga an ba Aliyu nomban gidan Halima da sun kawo receipt ko har da CFO da yanzu ma da a rusa gidanku.
haka suke in har suka samu daman suka samu nomban gidan mutum to a wannan satin za su zo da receipt kuma har da CFO za su zo da shi kuma za su rusa gidan mutum to shine matsalar mu to shikenan yanzu takardar nan da kuka kawo ma mai gida photocopy tana hannun shi kuma insha Allah daga nan zuwa gobe da abin da ake ciki za ku ji daga gare shi in Allah ya yarda to shikenan kuma ku zauna to shikenan mun gode kware yawa Allah albarka mun gode sannan